ga maganin nan. Kai amma baka da tunani. Ka kawo ni wajen mai bakin mai ka ce ka kawo ni wajen magani? To in magana bakin mai na ni da nake juye a sati biyu saboda babur ɗina kai samu matsala? To amma wanne kalar bakin mai kake juye da shi? A ni wanda nake juye da shi wani ne mai hoton ludayi haka. Za ka ga sunan haka ba na gane sunan a haɗa yake. Anya ba fura suka ɗura ma a galan ba? Ibana. Wannan kamfani na ABY Lubricant sun tanadar muku bakin mai daidai da motoci kiran zamani. Sannan kada ku manta muna da ultra super saboda kuma manyan motoci ma'ana tireloli, tifofi su kuma shine man juyensu. Sannan kuma kamar kai da ka zo da a daidaita sahu, wannan kamfani ya tanadi mai daidai da masu a daidaita sahu lita 2 wato 2 lita shine ainihin wato turbo cycle 4T shi ma daidai da masu a daidaita sahu. To yaya aje aiki Ya aiki. ta girgizo mu je a masa juye. Akwai lokacin da zai zo za mu yi bayani, za mu hau kan drone mu faɗi gaskiya juna mu ga cewa ya kyautata ko bai kyautata ba. Amma dai abu uku da na shirya maka, manya-manyan ministoci guda 5 sama da kasafa, ba ma wai minista ɗaya ba. Kasan budget na ministan tsaro 1 trillion 647 billion 780 million 323,365 naira. Kasan budget na lafiya kusan 1.3 trillion. Kasan budget na noma? Ba shakka kamfanin samar da suturu na Giya ɗaya Tudu Textile wanda ya shura don samar muku da atamfofi, shaddoji, lace, batik da kamfala iri-iri da sauran nau'in suturu na gida da na turai yau ma ya yi abin da ya dace domin ya samar da wani salo na garabasa inda aka zaftare farashi mai tsoka a cikin adadin farashin da aka saba sayar da kayayyakin domin baiwa al'umma cikakkiyar dama zo su yi sayayya. Ina ma sayan guda ko sari ko matasa masu yunkurin haɗa kayan lefe hanzarta ka zo Giya ɗaya Tudu Textile domin haɗa kayanka cikin gagarumin rangwame da rahusa. Bugu da ƙari, Giya ɗaya Tudu Textile sun tanadawa abokan mu'amalar su kayayyaki a wannan lokaci domin an samar da kaya masu nagarta ingantattu wanda ya dace da matasa da kuma dattijai, kai har ma da wanda ya dace da rukunin matasa 'yan birni 'yan kwalisa. Kai, kar ku manta cewa wannan garaɓasa an samar mata da wani lokaci, dan haka kai ma hanzarta ka je ka Giya ɗaya Tudu Textile domin ka mallaki naka a wannan lokaci da yadda zaka samu rahusa. Giya ɗaya Tudu Textile na nan a rukunin gidan Likoro a shaguna mai lamba 10 da lamba 11 domin sayan kayayyakin cikin rahusa da salama. Giya ɗaya Tudu Textile, duniyar atamfofi, duniyar batik, shadda da sauran kayan suturo. Sai kun zo. 997 billion naira. Kasan budget na ilmi 1.53 trillion naira. To wayannan ne manya-manyan ministries, ma'aikatu da ake ba da kuɗi. Wayannan kuma duk kayan arewa ne ke rike da ragamar mulki. Kuma sama da kasafa wai ba wai wani minista a saman ba fa, minista, babban minista da minister of state, water resources dan arewa ne, minister of state ba sokoce ne. Haka in kaje police affairs, babban minista Ibrahim Gaidam ne, mutumin Yobe ne. Karamin minista Iman Suleiman da Sarawa ce. In kaje steel development, Prince Audu daga Kogi ne. Karamin minista daga Taraba. Siyo shi, yage shi, aje shi, bude shi, zoben kwance shi, sirdin yage shi, a mota juye shi, Ipcon oil sa inji. Tabbatar shi ne man juyanka.
Ba shakka, ingantaccen kamfanin sayar da motoci na Mugasman Motors and Logistics Limited ya yi halin nasa domin a wannan lokaci ma zo da sabbin motoci kirar Hoho, DAP, Man Diesel, Mercedes-Benz tare da sauran nau'ikan manyan motoci da kuma ƙananan motoci na zamani domin kece reni da kuma inganta rayuwar 'yan birni 'yan kwalisa. Kai bugu da ƙari wannan kamfani ya samar da sabbin motocin aikin gona wato tractor, wani yunkuri da zai ƙara manoma azama tare da ƙara musu ƙwarin gwiwa ta fuskar wadata ƙasa da abinci da kuma kakkaɓa yunwa a tarayyar Najeriya. Mugasman Motors and Logistics Limited ba anan suka tsaya ba domin kuwa sun buɗe sashen sayar da kayan gyara tare da ingantaccen man juye mai suna Tartarin Oil wato TTO. Kai wani kaya sai amale. Ku kasancewa yanzu a kamfanin Mugasman Oil and Logistics Limited suna sayar da kayan samar da hasken lantarki mai amfani da hasken rana wato solar, kayan a dunkule da kuma wari. Domin kuwa Mugasman Motors and Logistics ne kadai zaka sayi mota, ka sayi kayan gyaranta, ka sayi gota, a sayar maka da man juye da sauran kayayyakin gyara idan kana bukata da kuma kayayyaki na inganta rayuwar bil adam. Kai Mugasman Motors and Logistics Limited suna nan a plot mai lamba 120 da ke titin Maiduguri daura da rukunin gidajen Dalla da Nasidi da unguwar Mariri karamar hukumar Kumbotso a kanan Dabo Najeriya. Sayan kaya a Mugasman Motors and Logistics Limited ciki lafiya baka lafiya kuma sai kun zo.